To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha taku mai albarka ta Arewa TV a cikin wannan shiri naku mai albarka wato Teach Crypto. A cikin wannan shirin zan nuna muku yadda za a yi spot trading a Binance. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan tasha, ka danna mana ƙararrawa kana ka danna ka yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sa'annan muna da WhatsApp group a WhatsApp, zan bar link ɗin a ƙasan description. In ka shiga ana saki abubuwa latest musamman da crypto da yadda za a yi trading. Za ka yi tambaya na kai tsaye a wajen. Sannan akwai link namu na Telegram zan bari a wajen. Idan baka taɓa yin registration na Binance ba, zan bar ma referral code a wajen. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bari mu fara. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku fara stop trading step by step a cikin Binance. Da farko in ka shiga Binance naka kamar haka. Yana da muhimmanci ka san coin da ake siya, don ba kowane coin ne za ka siya ba. Wani coin ɗin ba ta tashi, ba ta da future mai kyau, ba za ta tashi ba. Sannan wani coin ɗin price na ta yayi yawa, adadin price na ta yayi yawa da kuɗinka zai, in ba ka siya da kuɗi mai yawa ba, price na ta yayi yawa. Idan ka shiga haka, wannan shine front page na Binance kenan kamar haka. In ka ja ƙasa ya zo nan kamar haka. Wannan hot, wanda yanzu suke kan ganiyansu kenan na tashi. Za su iya fin ma haka a tashi. Wannan sunanta kenan, sunan coin BNB Bush. Wannan percentage da ta yi ta tashi kenan. Wannan alamar wutan nan, alamar yanda ake siyan ta ne. Alamar wutan nan. Wannan ma'ana Bush. Ga percentage nata 0.18 USDT. So, abin da za ka yi shine ka tabbatar ka yi research akan coin kamar na sati ɗaya kamun nan ya zo ka siya. Don saboda ka san ya take tashi, a wane yanayi take sauka. Misali mu ce bari mu ɗauki wannan mana ɗin nan. Don saboda BNB kan babban coin ne, tashin ta ba a kowane lokaci take tashi har can yanda ake so ba. Ɗauki kamar wannan misali Bush, mana ɗin nan. Mana Bush. Bush nan daidai yake da USDT, in ka san USDT. Mun shiga ta kenan. Wannan ita ne page nata kamar haka. Nan wajen jan rubutun nan. Nan wajen jan rubutun nan. Price nata kenan. Ba price nata na kuɗi ba, price nata na market price. Ma'ana wannan price shi ne anan. Ainihin yanda ake siyan ta kowane pieces kenan. Wannan kuma na ƙasan shi asalin price nata na kuɗi kenan. Shi ne 1525.74. Wannan kuma tashin ta ne anan. Tashin ta ne anan.
wannan green ɗin yadda ta tashi percentage da ta tashi kenan. Akwai mahimmanci ka gane wayannan jajayen candle ɗin nan da green ɗin nan, wannan jan candle da ta yi nan, wannan jan candle ɗin shi ne yake nuna alama ta tashi. Jan candle ɗin nan wannan jan candle ɗin kuma da ta yi ƙasa shi ne take nuna alama ta zube. In gani a nan daman al'adan coin kenan, in ta zube za ta zo ta sake tashi. Abin da ya sa na ce muku wannan tana hot, ku ga nan in ka zo nan trade book ɗin nan, idan ka kula da wannan nan area, wannan yanda ake siyan ta kenan. Ga date a nan, time a nan, ga price, farashin da ake siyan ta a yanzu, ga wannan pieces amount. Misali ace wannan na farkon nan na sama nan ya saye ta a farashi 3.2994. Wannan pieces amount da yake siya kenan, gashi nan yayi sauri ya ɓata. Wayannan mutane ne wanda suke siyan ta a yanzu. Kun ga masu siya ɗin sun fi yawa. Don haka shi ya sa a nan wannan candle ɗin take tashi. Wannan zooming da nake yi ɗin nan iya zooming ne kawai. Ga yanayin yanda za ka bar ta haka. Abun da take yi kenan live. Da fatan an fahimta me ake nufi da wannan page ɗin. In kana son ka yi spot trading a Binance dole ne ka san wannan page ɗin. Dole ne ka iya shi. Misali ace yanzu muna so mu saya mana ga nan buy ɗin nan. Zaka zo ka danna buy haka. Ka danna buy zai kawo ka nan. The same thing ne kamar wancan inda muka bari na candle. Wannan nan book kenan, trading book kenan nan. Nan wayanda suke siya, wayanda suke siyarwa ja, wayanda suke siya. In aka lura wannan ya fi juyawa saboda yanzu siya ake yi. Wannan a tsaye yake, masu siyarwan ba su da yawa. Sannan ga farashin ta a nan. Ga price nata na market, ga price nata na time a nan. Yauwa mu koma wajen siya. Nan limit, nan price. The same thing kamar wannan price da na muku bayani. Limit yana nufin idan za ka siya, za ka siye ta akan wannan farashin da take. Bata sauka sama ba, mai siyarwa bai siyar ba, mai siya kuma bai siya ba. Farashin tana nan a inda take bata sauya ba. In za ku lura wannan 3.078. Kun ga ai farashin ta na da ne wanda ta bayar a nan. Yanzu kuma muna 3.3168. Har sama 3167. To idan har wannan da ka ɗaura haka bai koma 3.316 ɗin nan ba, bai taɓa siya maka ba. Shi limit kenan inda ake siya, inda ake sa limit. Yanzu adadin USDT ka shi za ka saka nan. Za ka yi using na wannan. In ka sa wannan 25% na kuɗinka, 50% na kuɗinka wato rabin kuɗinka kenan. Wannan rabi da kwata wannan duka na kuɗinka ka zo ka siya. Zaka iya sa kuma adadin da kake so na USDT 100. A sa ka pieces 30 na wannan. Sannan mu koma nan again.
akwai market wannan kamar haka market. Shi kuma zai siya ne kawai adadin da ya samu ba ruwan shi da sai yayi ƙasa ko sai yayi sama. Zai siya ne a lokacin da ya samu. The same thing zaka sa 25% in kana so, 50%, 75% or 100% ko kuma ka sa limit da ka sa amount da kake so a nan. Dare kana danna wannan buy ɗin zai siya maka nan take. Ba sai ya jira farashin ya dawo ba kamar yadda mun muku bayanin limit da bambanci da limit. Ni ma na fi amfani da shi. Amma sai dai akwai charges. Charges ɗin ba yawa suna ɗaukan ɗan kubanni ne kawai haka. Haka wannan OCO ɗin stop limit ɗin nan shi kuma na sayarwa ne yawanci aka yi setting da misali haka. To mu dawo kan sayarwa. Aka sa farashin da in ya zo zai tsaya ya sayar maka. In ya zo zai tsaya ba zai tafi sama ba. Misali wannan farashin za ka saka wannan zero ɗin nan. Idan muka koma kan candle ɗin nan haka misali kamar haka mun shiga kan candle ɗin. Yawwa misali wannan farashin haka shi za ka ɗauka a nan. Ka dawo da shi nan sai ka rubuta. In ka rubuta shi yana isowa wajen zai sayar. Ba ruwan ka automatic za ka yi setting nashi da wasu yana isowa wajen zai sayar. To limit ita kuma farashi na ƙasan nan za ka ɗauka kawai nan ƙasa. Shi ma yana faɗuwa in kana so ba zai shiga kuɗinka ba. Kuɗin da ka saka uwar jarin ka kenan zai sayar. Wannan riban da zai ɗauka ma in ya iso riban da yake so iya riban da kake so ba zai wuce ba zai sayar ma. Nan kuma asara zai sayar maka da asara sai ka saka a wajen. Kamar yadda kuka sani wannan amount ne adadi ne kuka saka na dala ɗari kuke so zai fitar muku a nan adadin don saboda banda kuɗi a ciki shi yasa bai fito da shi ba. Shi stop limit kenan haka ma OCO yake. In ganshi gashi nan price wannan pricing price na bush haka misali shi ma haka ake setting nashi. Yanda za ka sa wancan stop limit stop price haka za ka sa. In kana so ka sayar da shi nan take ba ruwan ka rawai sai ka jira ya faɗi ko ya tashi. Ga iya abun da za ka yi kenan sai ka sa ka sayar da kayan ka. Ka sayar da kayan ka. Yawwa da fatan an fahimta yanda ake spot trading kenan a Binance. In wannan ne shigowan ka na farko ka danna mana subscribe ɗin saboda samun ingantaccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Na gode da zaran da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Kar ku manta ku danna like ku danna subscribe. Muna da group a WhatsApp na ajiye number a description da link ɗin. Sannan akwai group na Telegram na ajiye link ɗin a ƙasa a description.